daga idan ke kalle ni. Ke kin ga alamun zan iya rabuwa da ke ne? Asama'u, ba zan taɓa iya rabuwa da ke ba. Inda a ce ban haɗu da ke ba ne, to da ba zan taɓa damuwa ba. Amma tun da har na riga na haɗu da ke, ina so ki sani babu wani abu ko mahaluki da zai isa raban da ke, sai dai mutuwa, wallahi. Amadan san da zuwa. Ke ji mure ki ko? San da zuwa. Yan bada. Hawaii. Na sake dabara, kuma dabaran da na sake fanna nasara. Zan baki labari kake da mu. Shi ne ya ce mana ya zo da dola za mu samu kuɗi. Shi ne muka je muka same shi. Ni kuma aure na ma za a yi. Shi sa na ce. Amma ba ma a san raina na je ba wallahi. Bature? Wallahi babanmu wannan kai. Wannan akwai kura. Wannan yakin kasa da kasa ne. Yanzu wannan abin da aka aikata ba sai a haɗa Najeriya da Amerika rigima ba. To kai wa ya faɗa maka dan Amurka ne? To dan ina ne. Na ji fuke da kanki ba kika ce bature ne. Wannan wani irin maganar kwanza ne da saki burutsun da kuka zo na kuna yi.